Jamila na Gudu ta tabbatar cewa ta fi son 'yan yara 'yan bana bakwai domin sun fi daɗin harka. Domin jin cikakken labaran nan, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Arewa Plus, idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinki, menene ra'ayinku a dangane da bidiyon nan. To masu sauraro, sai ku karkaɗa kunnanku domin jin yau gidan TV nan namu da wacce ta zo. Kamar yadda kuka sani, gidan TV nan namu yana ɗaya daga cikin gidan TV masu kawo muku sahihan labarai kuma sababbi. Sai dai yau gidan TV namu ya bankaɗo mana abin da yake faruwa a cikin tsakiyar Kannywood. Wannan kamar yadda aka sani ita ce Jamila na Gudu, wadda jaruma ce sosai kuma ta daɗe ana yi da ita. Don ikirarin da ake mata, ta ci zamaninta kuma ta zo tana cin zamanin wasu. Sai dai wasu daga magoya bayanta suna ganin cewa bai dace ba yanayin bidiyoyin da take yi. Sun ce ta girma, ko a fim yanzu ba a budurwa take fitowa ba, a uwa take fitowa. To don haka masu sauraronta suka yi cincirindo domin su ba wa Jamila na Gudu shawara cewa ta daina yin TikTok ma, ta daina yin rawa haka tana motsi. Duk wanda ya girma ya san ya girma. Ga haka muna tunanin saƙon nan zai zo har inda muke son ya je. Kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Arewa Plus.